Shahararren fitaccen Hamisu Breaker tabbas ya taka rawar ganin da ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Ina fatan da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin mu zo muku da wasu abubuwa akan wannan fitaccen mage wanda dai ina waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙa shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta zaka yi bare ta kuma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. To wannan mage dai an sanya da sosai a bangaren taka rawar gani da yake a kowane lokaci musamman bangaren waƙoƙin shi na nanaye wanda yake fitarwa masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙar shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta kuma zaka yi bare ta amma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. Saboda haka muka kawo muku kai tsaye wannan bidiyo a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Muna fata za ku mana mu ma share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da wannan channel din mai albarka kuna yin da kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun waƙoƙi da take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen waƙi wanda dai ina fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya musamman wajen sharing da commenting da kuke mana a kowane lokaci. Shahararren fitaccen Hamisu Breaker tabbas ya taka rawar ganin da ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Ina fatan da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin mu zo muku da wasu abubuwa akan wannan fitaccen mage wanda dai ina waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙa shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta zaka yi bare ta kuma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. To wannan mage dai an sanya da sosai a bangaren taka rawar gani da yake a kowane lokaci musamman bangaren waƙoƙin shi na nanaye wanda yake fitarwa masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙar shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta kuma zaka yi bare ta amma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. Saboda haka muka kawo muku kai tsaye wannan bidiyo a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Muna fata za ku mana mu ma share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da wannan channel din mai albarka kuna yin da kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun waƙoƙi da take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen waƙi wanda dai ina fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya musamman wajen sharing da commenting da kuke mana a kowane lokaci. Shahararren fitaccen Hamisu Breaker tabbas ya taka rawar ganin da ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Ina fatan da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin mu zo muku da wasu abubuwa akan wannan fitaccen mage wanda dai ina waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙa shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta zaka yi bare ta kuma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. To wannan mage dai an sanya da sosai a bangaren taka rawar gani da yake a kowane lokaci musamman bangaren waƙoƙin shi na nanaye wanda yake fitarwa masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya ta da idan ka saurari waƙar shi zaka yi matuƙar jin daɗin ta kuma zaka yi bare ta amma kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa ta shi. Saboda haka muka kawo muku kai tsaye wannan bidiyo a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Muna fata za ku mana mu ma share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da wannan channel din mai albarka kuna yin da kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun waƙoƙi da take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen waƙi wanda dai ina fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya musamman